kai tsaye da aka gabatar da sallar juma'a kenan daga nan a gidan sarki na Nasarawa inda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jagoranci sallar juma'a a wannan rana kenan. Yanzu haka dai ana addu'o'i a wannan masallaci kuma ana dakon fitowar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a daidai wannan rana. Al'umma ne da dama dai sun fito domin mika jinjina da kuma barka da juma'a ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero wato sarki na 15. Yanzu haka dai za mu iya hango dokin mai martaba sarki kenan a inda ake rike da shi ake dakon fitowar mai martaba haka ma dai mun hangi Khalifa Aminu Ado Bayero kenan shi ne yana ba da umarnin yadda sarki zai fito da rike shine sunusu na uku. Muna ta kallon dai al'umma da dama ana ta addu'o'i inda mai martaba sarki yake ta addu'a a wannan rana a wannan guri kuma na gidan sarki da ke unguwar Nasarawa kenan inda al'umma da dama ga su sun yi da a wannan guri. Amin. Baballe. Alalayi. Alala. Baballe. Baballe. Anas. Anas. Boy. Dan Allah ku dan mata dan koma Ibrahim dan kula soya ce da kakuwa na wani masoya ne mun so Ai hanyar ce wai ka asan sai hakuri wajen mai fari Kan dago. Kakawa lafiya. za mu je wajen biyu za mu je